mata kayan sallah. Baba? Baba an wuce lafiya? Lafiya kalau wallahi. Ya kutuba. Alhamdulillah sai godiya. To ya wannan weda? Wallahi sai godiya. Allah ya ma albarka. To amin ya rabbi alamin. Dai ban fahimci waye ba. Wallahi baba saurayin yarka ne Amina. Fa aka sirki na ne kenan. Wallahi sirkin ka ne. Wallahi Allah. Kwarai sannan. Wai zan dan je titi ne ya ne wai saboda ya ne ko? Wallahi Allah. Wallahi baba. Ai kuma sallah ta taho dama kai ne na wajen Amina. Ni wallahi ni ne. Allah sarki da ai kuma sallah ta taho dama ta ce ba kawo wata kayan sallah. Wallahi ba kawo. To abinda nake so da kai kaji kar ka tsawwala sallan nan. In ka mata kala biyar ma ya isa. Sai takalmin da ya kamata ka sai mata kala biyu. Sai maskara da girajan baki shado. Sai kuma dan kudin fulawa da za a bayar da dai ba kuma ya kamata da Allah a gaggauta tun da kaga sallar kwana biyu ya rage ai. Baba, ka gane ne? To maganar gaskiya ni ban da kwaliti da zan iya wannan sabga a gane samu a nemo wani wanda zai iya wannan sabga ni dan ban da kwaliti wallahi bala ai an naje in nazo da mu sai magana da Amina sai ta ga ma ina ganin ka dan farin yaro ka to baba la Allah ni da tunda nake ka fito bakin yaron nan samu ni mai waka abin ne zaka nuna kai dama matsiyaci ne kai kake zuwa gon yadda aiki ne ba matsiyaci bane kawai aikin ne a bude